Sarki Olli ne. Na yo nisa a ƙaunarki tun ba mu gana ba, na kai gaciya soyayya tun ba mu shirya ba, ni na daɗe da kewarki tun ba ma yau ba. Yau ne nitso a koginki yarinya duba, ni zan so ki amince yaranki na zama na farko. Duba a sawun ƙafa na ƙusar sanki na tako, zafin da ke jikina za ya hana in karko. Ko da na haifi shi kanki ya dole ne in sako, ko za a san kalamin mari ba zan bar ki ba, ko za ki shige a cikin ayari ido ba zai kiya ganki ba. Domin ki a yau na bugo tambari ba na farga ba, ba na tsoron wani lamarin da ba wai naki ba. Murcin kan dutse ne ni na fito a shirye, ba ni fargaba ko tsoro kanki ba alaye. Takaran da yau na fara zan yi ko da waye, na tsaya akan aurenki babatin na janye. Dan Allah karki sanai kunya, kunya, kunya ta kai ni har nai jinya, jinya. Ni ba ni so a san ki na juya baya, na miki so na gaskiya ba na ƙarya. Shi so yana da daɗi sannan akwai wuya, shi za ya sanya sarki har ma ya sunkuya. Duk mulkin ka ko ikonka zai sa ka magiya, ba ko ɗan gari ne kai zai maka ƙugiya. Shi so sahu na keke ne ba gaba ba baya, ba ka gane daidai shi ko ina ka juya. Kana ganin ka ɗau hanya ta ki sai ya sauya, kamar dai kai ne ka iya sai ka koma koya. Ashe so bai da tabbas yanzu na gano, mizani baya ɗaukar shi da na auno, ya ɓuya ba a gane shi da na tono. Kai ba ka gane siffar shi ko an zano, shi tamkar jariri ne wanda ke raino, ko yayi laifi dole sai dai ai lallashi. Duk zafin ranka daure so bai san haushi, wani sa'in maso zai hana kai yau numfashi. A daure zuciya masoya, a daure zuciya masoya, kar ai ganganci.